kiɗan kalangu yarana daga an ba rabi ya yi martaniya shi ya zabe shi har ya zamci a manna waya rabi ne ya zaka ka gaddara zaka yi ko muna roƙa rabbana ya kare ka ce a nan ya gashe tauraruwa yake mai wutsiya rabi ne ya zabe shi a ta dole maraya kuma kiɗa yarana kar ku manta Allah na muke ta makai akwa kwangara relation muke ta yi ba wai ba rabbi ya baka yana da gaba ta baba abada da kanawa ka iya ka saba rabbi kare shi farin jini ya haiba abada da kanawa rabbi ya baka za mu je mu gaishe da manya-manyan kusa hanya na gode mai abba ya ce mani sai ku faɗa yara daga gidan mu ka san ai ba mu tambaya shi abba ya ce mun yi ko sako na godiya Alhaji Salisu a gaishe ka kai kwarjini kun jiya gwangwani akwai harka sasu da gumi magiyan kalumin ku ka haska sakin magani kwara su ce ta rabiya baka sai sakandare na Alhaji Salisu namu abba dan kana wanda ko ya ce ya gode jiya ma abba na sarkin a yashe ya gode abubakar gaishe ka a bisa kenan a tantare sarkin maganin mu kenan wani kidan ciyamo ma sani ciyaman na ciyamo ma gaisuwa muke ciyaman sani mai wayoyi gaisuwa muke rabu na yawan kasa karo ko muke sani mai gaba sayu rai hakan take yau da abu dan kana wanke ne ko godiya ko ga Adamu kana nan ka fara juriya ko ga Adamu dan kana kai ko ga kawo ba ke yi moni dukan waya mu ga da Romeo dan bena ciyaman kan bi ofisa na ciyaman dan kana a ga da Yusufa ofisa na abba dan kana ci ba san su kore ta yana ta yabawa ko ga Isma'il Mali na ta yabawa ko ga Mansur Ayandi yana yabawa dan tijan kungiya ya yo yabawa mu ga da Ibrahim ina advisor yau ga alamun karashi ma yayi jinjina ya murna da shi da Yusufu a ko ina lalle abba ya bada ya ce godiya yake alƙiyama shanu sannu mai gida oga lamarin bangaro kwanci mai gida wazirin ka abu gaure sannu mai gida bangaza ba mai jari'an maza su hakan suke yan murna suke wa abba can makana ciki da masoya suna ta yin murna kaji shagon sarki shagon su jiyama a shebura na husha da sabanin daya masoyan kan je muna ta doka kalan kurka da an ti hawa ashe kin zama warraka uwar ɗakin sandira ina sha malo haya
ce yayi godiya